Based on the video da na yi akan becoming a business instructor, to kun gane wasu sun tambaye ni wai okay sun kai 3 years kawai su je su yi registering ɗin company ne, su ba haka suke yi ba, komai da akwai tsari. Kuma na gaya muku in a UK ɗin nan ko inda kake ka je ka duba website ɗin nan, duk website ɗin nan da akwai all necessary information akan website. Kamar mutanen da suke UK ɗin nan yanzu, all they need to do is ka je gov.uk. Zan nuna muku ba wai minimum requirement shine wai ka fara kana da license ɗinka kana tuki a UK nan for the past 3 years. So minimum of 3 years kana driving, baka da any criminal record, baka da criminal road traffic offense ko wani. Kun gane? To these are just like minimum requirements. Ba mutane na da akwai test da ake yi. Dole sai ka yi test ɗin nan kamar guda 3. Za ka yi test ɗin nan. Duk registration ɗin nan akan gov.uk ne, ba wai sai ka dinga neman mutanen da za su yi maka mene. All you need to do ka je gov.uk, zan nuna muku ta ya za ku yi registering ɗin test ɗin nan, what are the necessary steps, what do you need to do. Kun gane? Da akwai mutanen da wai su suna training ɗin mutanen da za su zama driving instructor ne. Za ka iya contacting ɗinsu ma daga gov.uk a maka normal training da ya kamata dai a yi. Har ka yi registering bayan ka ci duk test ɗin nan guda 3 ɗin nan, bayan ka ci test ɗin nan, then you have to do what? Sai ka zama fully certified driving instructor a UK. To yanzu ku biyo ni in nuna muku ya za ku nemi me, ya za ku nemi page ɗin nan ko website ɗin nan na UK ɗin nan har ka yi registration to become a certified driving instructor a nan UK. Ku biyo ni. Mutane na kun ga yadda abubuwan nan take yanzu, kun ga yadda za ku yi registration ɗin nan, kun ga what are the steps ɗin nan da ya kamata dai a bi, what are the requirements. Duk abubuwan nan dai ku duba shi stage to stage if you have interest in doing it. All you need to do shine ka je gov.uk, in kana nan UK ka je ka yi. Kuma in wani kasan da kake yanzu kamar ce ko kana Germany ne ko kana Italy ne ko America and kana so ka zama irin certified driving instructor ɗin nan, ka duba shi ka je website ɗin government ɗin nan sai ka yi ka duba what are the process of doing it, ka yi registration ɗinka. Kun gane? Har komai ya wuce. Kar ku manta ku danna like, ku yi commenting kuma ku yi sharing. Inda akwai wani abun da kuke so dai in yi magana a kansa ko ku saka shi a comment section. What is the topic? Me kuke so mu yi magana a kansa a next video? Kuma insha Allah sai a yi. Haɗuwa na alkhairi insha Allah ta wuce Hadiza. Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Allah ya karɓi ibadunmu.